Yau masu sauraro insha Allahu za mu yi muku bayani akan kalmomin da kuke yawan yi mana tambayoyi a kansu, su ne kamar haka: maliki da kuma maliki. Kalmar maliki kalma ce da aka haɗa ta da harfa guda huɗu. Idan kuka duba za ku ga mimun bil fataha, sai lamun harfin maddi, sai lamun bil kisra, sai kafun bil kisra, shine suka bada maliki. Maliki gane akan ma'auni wanda zai zama fa'ili shine maliki. Sai kalma ta gaba ita kuma aka ce maliki. Ita ba a ce maliki ba saboda ba a sa wannan alifin ɗin nan hurufin maddi ba. Kalmomi ne guda uku, harfa ne kamar guda uku wanda suka bada maliki. Mimun bil fataha, sai lamun bil kisra, sai kafun bil kisra, maliki. Akan ma'aunin fa'ili. Idan ku duba maliki mamallaki, maliki mai mulki, mai yin mulki kenan, maliki kuma mamallaki. Kamar yadda a Ƙur'ani wasu za ku ji ƙira'o'in yadda suke bambanta. Za ku ji a ƙira'ar Warshu ana faɗa, ƙira'ar Hafsu ana faɗa, to kowacce wadda ka ɗauka daidai ce, babu wani saɓani a ciki, illa kawai abin da yake wannan kalmar take nunawa haka wacce ɗaya take nunawa. Kawai bambancin shine wannan mai mulki, wannan kuma wanda ya mulki. Kamar yadda gashi nan mun nuna muku a cikin Alƙur'ani, idan ku duba za ku ga nan ɓangaren dama gashi nan mun sa bugun Hafsu, ma'ana ƙira'ar Hafsu. Za ku ga su ne suke cewa maliki yawmiddin, maliki kun gane, mai mulkin ranar addini, ma'ana ranar alƙiyama. Shi kuma ƙira'ar Hafsu aka ce maliki yawmiddin, gashi nan an sa alifin hurufin maddi sai zama maliki yawmiddin. Wannan maliki, wannan maliki. Ire-iren waɗannan kalmomin idan ku duba gasu nan mun kawo su birjik. Muna yawan kawo irin waɗannan kalmomin mu bambanta su a cikin wannan tashar tamu mai albarka Almanas. Kar ka manta, idan farkon zuwan ka kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon darasi. Waɗannan kalmomin da kuka ga mun yi musu alama gasu nan sinu guda uku. Wata sinin ɗinta wasalinta na fataha ne, wata kuma wasalinta kisra ne, wata kuma wasalinta dhamma ne. Idan ku duba duka mun yi bayani a bidiyon da ya gabata. In ku duba za ku ji yadda kowace ake faɗar su da kuma kowace da ma'anarta. Haka zalika na ƙasan nan shi ma gashi nan asal da asal da kuma asal. Waɗannan idan ku duba za ku ga shi ma duka mun yi bayani daki yadda ake karanta su da kuma ma'anoninsu. Kar ka manta, muna ƙara gaya maka mai sauraro, idan farkon zuwa kake nan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon darasi. Sannan ka duba bidiyoyinmu na ƙasa, insha Allahu za ka samu bidiyon da muka yi bayani akan waɗannan kalmomin masu kama da juna, ko kuma masu cin karo da juna. Amma wannan kalmar kasara, na san wannan su ba mu yi bayani akan su ba, amma yanzu insha Allahu saboda ɗan taƙin lokaci zan ɗan yi amfani da wannan damar ɗan yi ƙarin bayani akai. Kasara karyawa, amma wannan khasara ita kuma taɓewa, ta yin asara kenan. Kasara taɓewa. Kasara wannan kafin bil fataha, sai sinun bil fataha, sai ra'un bil fataha, ya zama kasara, shine karyawa. Amma wannan kha'un bil fataha, sai sa'un bil fataha, sa'un wanda ake sa harshe tsakanin haƙorin sama da na ƙasa dan huro iska sai a ce sa. Khasara, ra'un bil fataha, sai alifin, ana cewa khasara, ma'ana taɓewa, yin asara. Wannan shine khasara. Allah ya kiyaye. Waɗannan su ne ma'anar waɗannan kalmomin da, amma idan yanayin yadda ake faɗar su, idan kuka saurara za ku ji kamar tare iri ɗaya ake faɗar su, banda bambancin idan mutum ya san huruful hija'iyya insha Allahu zai iya kiyayewa. Sannan idan mutum yana gaggawa wajen ya karanta, ko kuma ya za a yi sauri ya gama, irin waɗannan kalmomin a Ƙur'ani ba a yi musu gaggawa, kuma sannan ba a musu garaje, ba kuma a cewa, kuma suna matuƙar wahalar da mutane wajen yin hadda. To saboda haka muke ƙara jan hankalin mutane akan daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon darasi. Insha Allahu za mu kawo muku bayani akan su.